akwai wasu siffofi guda 6 na munanan mata. Duk wanda Allah ya haɗa shi da wanda take da ɗaya daga cikin wannan siffa, to sai ya dage da addu'a. Na farko annana, na biyu hannana, na uku mannana, na 4 barraka, na 5 shaddaka, na 6 haddaka. Wani duka siffofi ne na munayen mata, wanda idan Allah ya gama ka da ɗaya daga cikinsu, to wallahi ka shiga uku sau uku. Na farko hannana, allati tahinnu ila baiti abiha, wanda kullum dai gidanmu kullum bata gidanta tana gidansu, kaman ta ci kafan kare. Na biyu mace wanda take annana, annana ita ce mace mai yawan raki, mai rashin lahiyan da gangam, daga ta ganka sai ta shi ƙwayo bayana, sai ta dinga meƙewa tana ta raki, tana ta wato laulayi da gangam kawai don ranka ya ɓaci. Na uku ita ce mannana, mace mai gori, wanda kullum sai ta nuna ma cewa kai fa kai ne ka kawo mata cikas a rayuwa, aurenka ne mai da ta baya, in ba don ka aure ni ba da ni ma nayi kaza, da na ci gaba, da an yi kaza, kullum ita ma gori, in ma ƙarra in ma a fakaice. Na 4 ita ce mace shaddaka, mai yawan surutu, ca. Idan Allah ya haɗa ka da mace mai surutu, wallahi sai ka dage da addu'a. Duk inda ka ganta kanta kawai kake ji, a gida a waje, inda aka santa inda ba santa ba, ca. Na 5 ita ce haddaka, haddaka ita ce matar da duk abin da ta gani sai ta zo ta ɗaura mijinta nauyin cewa sai ya saya mata, akwai babu, da daɗi da wahala sai ya saya mata, sai an yi rigima da ita akan komai, sai ta takura mijinta akan abin da bai da iko cewa sai ya saya mata, kullum ana rigima da ita akan abin duniya. Na 6 na ƙarshe ita ce albarraka, barraka ita ce wanda abusatan qamtariratan, wanda kullum a murkuɗe, fuskanta a haɗe, ba walwala, ba nishaɗi, ba murmushi, babu tarairaya, kullum kawai kif kaman ta ci magani. Allah ka raba mu da irin wannan mata ku gyara.